tabbas yan uwa. Yau kaka muhammadu baushe ya tafi ya bar wannan duniya. Rabbana ya ji kansa ya kai shi fadar annabi khairul anbiya. Rayuwa ba tabbas yan uwa. Kai na safar ko ya rabbana da fannin aikin lafiya. Siranka game da amintuka ka daɗa gun khairul anbiya. Alai da sahabbai na saka abin wucewa in bara auliya. Ta'aziyya za mu yi rabbana da ba mana kar mu yi ɗemuwa. Auliyawu ina gaishe da ku masu ceton wannan zamani. Shehu Ahmad da mai Tijjaniya gani gunka na zo da afamini. Shehu Barhama gausil a'azam in yasi gausil zamani. Shekku Duhati taka a lafiya gani nan a Madina tuyarwa. Rayuwa ba tabbas ka abun mu wuce ya yan uwa, dole ne mu tsaya mu yi gaisuwa. Kuma soya manzan rahama su suke kare mana damuwa. Shehu Isa na sanya ubanmu ne bai barin mu fada ɗimuwa. Maulana Shehu Haruna Gwaska masoyin annabu garkuwa. Yanzu mun aje duk wata gaisuwa, ku taho mu wuce mu yi gaisuwa. Taziya za mu yi wa 'yan uwa masu kaunar annabu garkuwa. Jama'a lallai mun yi rashi da ta samu a ƙangin damuwa. Inna lillahi rayuwan nan ba ta da tabbas 'yan uwa. Rayuwa ba tabbas. Rayuwan nan ba ta da tabbaci, ko mu bi ta a sannu yan uwa. Babu wanda ya san yaushe ya zo, haka nan ma ranar mutuwa. Yau ka zo shekarunka nawa, san ba a dubawa gun mutuwa. Har na can ciki ma bai buya ba, jama'a ko jihadin mutuwa. Baba shi dai yau kan ya tafi, addu'a ya rage mana yan uwa. Mutuwa dai mun san dole ne, kowa na kai nasa yan uwa. Addu'a ce gatan mamata, mu zage mu ta yi musu yan uwa. Kar mu kai su kawai mu baro su take, mu mance su kudi yan uwa. Rayuwa ba tabbas. Abubuwa uku dai sun karrage gun wanda ya tawafa yan uwa. Sadaka jariya tana ciki, sai ilimi mai amfanuwa. Sai ɗa na gari mai addu'a gun iyaye nai nasa yan uwa. Shi din abban ya ayana ne Shehu Haruna kundi fa yan uwa. Allah inna lillahi rayuwa ba tabbas yan uwa. Yau kaka muhammadu baushe ya tafi ya bar wannan duniya. Rabbana ya ji kansa ya kai shi fadar annabi khairul anbiya. Ni na rasa ma mai zanace, sai dai hakuri mu yi yan uwa. Dan wannan babban lamarin tabbas ya sani a damuwa. Shi kaɗai ya rage mini ba uba a garin, sannan kuma ba uwa. Yanzu shi ma kuma ya tafi, jama'a wayo ni rayuwa. Da Husaini ya zo ya sanar da ni, zuciyata take ta hauhawa. Sai na ji ni cikin wani yanayi, tamkar ayi shuka ba ruwa.
lamurana take ya cakuɗe ranar kan bayan kasuwa shago na rufe na wuce gida lokacin komai bai yiwuwa rayuwa ba tabbas uwa. Na kira dan shehu cikin waya sai ya ce mini me ke faruwa sai na ce wani labari na ji sai ya ce na faɗa ba damuwa na gaya mishi take ya ce mini yanzu ya za a yi ɗan uwa sai na ce fa zama ba namu ba ka shiri mu tafi ka ji ɗan uwa. Ranar tafiyar bai yiwu ba matsala ta rashin kayan hawa don gab da isha'i an ka kawo labarin kuji yan uwa kwance dai nake amma gani nan baccin dai ban yi ba yan uwa asuba na yi sai ga kiran dan shehu waya ta yan uwa rayuwa ba tabbas da ɗagawa na sai ya ce da ni ya batun tafiyan ne ɗan uwa sai na ce na shirya gani nan ya fito mu haɗu a kasuwa niyyar mu samu jana'iza hanzarin da muke yi ɗan uwa sai dai haka ɗin bai yiwu ba zancen da nake muku ɗan uwa. Isar mu gurin jama'a sun taru domin karɓan gaisuwa muka gaida su shehu cikin gida muka je muka yi musu gaisuwa ni ina gun har kwana uku don jiran addu'an uku yan uwa dan shehu ya dawo ran uku shi da shakki safuji yan uwa rayuwa ba tabbas bayan mun kammala addu'a muka dawo gida ku ci yan uwa har ilau addu'a ta rage mana mu dai gun kaka yan uwa in mun yi hakan gata muka yi a gare shi kun yan uwa muke da na annabi na tuni mu tuno mamatanmu yan uwa Allah inna lillahi rayuwa ba tabbas yan uwa yau kaga muhammadu baushe ya tafi ya bar wannan duniya rabbana ya ji kansa ya kai shi fadar annabi khairul anbiya lokacin da na annabi ya faɗa mun zancen nan kuji yan uwa na ji babu sukuni na jiki na gani kawai dai yan uwa ranar alhamis ne 14 ga watan tara kun ji fa yan uwa 28 ga watan safar 1445 kuji yan uwa jim kaɗan na tunano mutuwar nan tilas ne kuji yan uwa kabari kuma ba fa duhu ba ne ba fa haske ne ba yan uwa aikin da mutum ya yi duniya su za su fice shi yan uwa in kai mara kyau ka shige duhu mai kyau kuma haske dan uwa rayuwa ba tabbas shi kaka muhammadu baushe kowa ya san bashi da damuwa baushe dai gaba bai santa ba kuma kun san haka yan uwa taimakon marasa lafiya yake bai tsaya a gida ba yan uwa har na gefe suna morarsa su ma fa sun san bashi da damuwa adadi na waɗanda ya taimaka su kama ba su kidayuwa gombe bauchi taraba da adamawa majinyatansa suna zuwa ɓangaren jinyar sako zai yi ne sai in an warke yan uwa
kafin a biya samun irin baushe yayi wuya yanzu yan uwa. Rayuwa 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 ba tabbas yan uwa. In mutum ya rasu ayyukansa sun yanke duka sai uku yan uwa. Sadakatul jariya da ilimi mai amfanarwa yan uwa. Koko ɗa salihi da zai ta mas addu'a ko bayan mutuwa. Sai mu auna mu dubi baushe aikinsa ba taimako mai damuwa. Waladu salihu ko kun sani sai dai auladu yan uwa. Abba yake gun maulanmu shehu Haruna maji daɗi yan uwa. Kuma duk ɗalibin da ya yi karatu a gun shehinmu yan uwa. In yana kishin shehu zai ta addu'a gurin kakanmu yan uwa. Rayuwa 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 ba tabbas yan uwa. Shi yasa ɗan shehu na mika taziya ta gare ku yan uwa. Ba mu yi haka don ayabe mu ba ko gudun zagin wani dan uwa. In har ka ji wannan taziya kulhu wallahu kai dan uwa. Ko da uku ne gun kaka muhammadu Allah ji kansa yan uwa. Allah inna lillahi rayuwa ba tabbas yan uwa. Yau kaka muhammadu baushe ya tafi ya bar wannan duniya. Rabbana ya ji kansa ya kai shi fadar annabi khairul anbiya. Mata na sagata aziya ta ina muku ya ku yan uwa. Ya'ya na sagata aziya ta gare ku nake yi yan uwa. Yan uwa da abokan arziki taziya na yo muku yan uwa. Allah ka ji kansa da rahama ka haɗa shi da annabi garkuwa.